فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان كباش كرك باش دبسيرا سكاي سانا كايكم يا الله كجارا كسامو او يا اوبنجي موي ما قال تشوان بي دي بي بي دي بي جماعه بي دي بي نكسا متا مكون شغبان كسا ranan february zai zama shugaban kasa na nigeria za zabe shi ana bukatun mu ba ba asara da ta wuce bin wannan mutumin daya kenan na biyu kun to jajirtacce daga hannu mun yi imani da kai allah nigeria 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 bo kanawan Atiku Abubakar assalamu alaikum kushe sannan kuma ya mai girma a Kano muna bukatun harkan ilimi muna musulmi da aka ce mana